Assalamu alaikum, ga masu buƙatar sababbin videos ɗin ku yi mana subscribing kana ku danna ƙararrawa domin duk lokacin da muka ɗora zai zo muku. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi kasiran walhamdulillahi bukuratan asilan hamdan kasiran ɗaiban barfim alhamdulillahi masha Allah. Mun samu wannan addu'a da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ne a fejin Lawan Ahmad Jarumi a masana'antar Kanut, kuma jarumin da ke tashi a cikin fim ɗin nan na Izzar su, a sakamakon farin ciki da ya nuna da gode wa Allah da ya ba shi samuwar haihuwar jariri. Yana nuna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta shi da samun haihuwar jariri, kuma masoya da dama suna taya shi farin ciki da nuna murna ta samun wannan haihuwa da Allah ya bashi. Idan ba ku yi subscribing ba kuma ku yi kokari ku yi subscribing a wannan channel na Adam MD Nishadi domin samun sababbin rahotanninmu na Kanut. Mun gode.